Kashi na uku, sururiya tsakanin bid'a a addini da tawaye a siyasa. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, yau ita ce ranar Laraba 1 ga watan Dhul-Qa'dah, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 1 ga watan 6 wato June kenan, shekara ta 2022 miladiyya. A cikin ci gaba da wannan karatu na littafin sururiya tsakanin bid'a a addini da tawaye a siyasa, wannan shine darasi na uku. Yan sururiya, yan ikhwan, mabiya ɓangaren Muhammad Surur sun fita daga mataki na rauni zuwa mataki na ƙarfi, domin mabiyansu sun yi yawa kuma gama garin mutane suna bayansu. Haka kuma shantakakku daga cikin ɗaliban ilimi suna ƙarfafar su, kamar yadda bayani zai zo akan shantakewar wasu cikin ɗaliban Najeriya da suka bi tafarkin sururiya ɗin insha Allahu. Sai halinsu yake cewa ku faɗa, mu kuma muna tsaye da nusarwarku, ku tafi, mu kuma muna biye da ku. Sai 'yan sururiya suka fara sukar malaman sunna a bayyane, suna jifansu da cewa ai malaman fada ne, kuma ai fatawoyinsu suna risina wa gwamnatoci ne, tare da kuma ba su da fahimtar siyasar zamani. Kuma ai wa'annan malaman masu sukar mu ne, 'yan guluwi, wuce iyaka ne a jarhi da ta'adili, masu ƙoƙari ne wajen raba mutane, ba sa haɗa kan mutane, da kuma zallan tankaɗe da rairaye, ba sa haɗa sahun mutane. Wayannan irin ƙirƙire-ƙirƙire ne da suka dinga yayatawa domin su zubar da ƙimar malamai don su samu wuri, su samu damar jagorancin mutane. Lokacin da suka fi samun ƙarfi wajen bayyanuwarsu kuwa, da kuma lokaci mafi bayyanarwa ga halayensu shine lokutan fitina. Su 'yan sururiya an fi gane su ne lokacin fitina. Don haka sun samu ƙarfin bayyanar da kansu a lokacin yakin Khalij wato Gulf War a shekarar Turawa 1991 wato 1991. Haka kuma har wa yau an ga munin jagorancinsu a cikin tabbatar da bore da juyin juya hali na ƙasashen Larabawa. Suna masu wage haƙoransu, suna bayyanar da manhajinsu, suna masu cin moriyar fitina, suna cakuɗa lamurra ga mabiyansu, kuma suna suka ga malamansu da shugabanninsu. Kuma mai ba da shaida daga cikin iyalansu ma ya yi shaida a kansu, wato Yusuf al-Qardawi mai huɗubar fitina, yake cewa game da 'yan sururiya, yake cewa wa minhum as-salafiyyun al-judud alladhina yusammihim ba'd an-nas as-sururiyyin wa hum alladhina ihtammu lil-janib as-siyasi مع الجانب العقدي ونقض الأوضاع العامة المحلية والدولية، وكان لهم موقفهم من دخول الأمريكان إلى المنطقة في حرب الخليج، وفيهم علماء ودعاة لهم وزنهم مثل المشايخ فهد سلمان العودة وسفر الحوالي وعايد القرني. yake cewa daga cikinsu akwai sababbin salafawa. Kenan idan aka ce ga wasu wai sababbin salafawa, ana nufin salafawan da can ba a taɓa yin su ba, kenan 'yan bidi'a kenan.
da shaidar wannan Yusuf al-Qaradawi ya ce daga cikinsu akwai sababbin salafawa waɗanda wasu mutane suke kiransu da 'yan sururiya. Su ne waɗanda suka himmatu da ɓangaren siyasa tare da ɓangaren aƙida da kuma cin gyara ga halaye da suka shafi kowa da cikin gida da na ƙasashe. Kuma su ma suna da matsayarsu ta musamman a kan shigar sojoji Amerikawa cikin ƙasar yana nufin Saudiya a lokacin yaƙin Khalij. Kuma a cikinsu akwai malamai da masu da'awa waɗanda suna da ma'auninsu na musamman, irin malamai kamar Salman al-Auda da Safarul Hawali da A'id al-Qarni. Wannan bayanin yana cikin risala mai suna Ummatuna Baina Qarnayn da lamba ta 74. Kaga kenan Yusuf al-Qaradawi uban tafiyar Ikhwan ya sauƙaƙe mana wajen bayyana wasu daga cikin 'yan sururiya wa'anda suka kasance kuma ba su gushe ba 'yan gwagwarmaya ne na Ikhwan, amma tare da lullubewa da aƙida da yaudarar mutane da sunan salafiyanci. Kuma ya sauƙaƙe mana wajen bambancewa tsakanin salafawan gaskiya daga su ɗin, saboda ya ce su sababbin salafawa ne, wanda kuma wannan kalmar tana nufin su ɗin sun zo da wata irin tafiya da suke kiranta salafiya, amma kuma su suna himmantuwa da siyasa, wanda shi kuma duk tsufansa ya ga malaman salafiya irin su bin Baz, bin Uthaymin, Albani, Muqbil ba su kasance suna himmantuwa da siyasa ba. Abinda suka himmantu da shi shine ilmantar da mutane da bayyana musu shari'o'in addininsu, wanda hakan ya janyo musu zagi da cewa wai su ba su fahimci siyasar zamaninsu ba. A cikin wayannan ababe da suka faru da kuma wayannan farfagandoji, sai adadi mai yawa na ɗaliban ilimi suka shiga cikin wannan da'awa 'yar hayaniya mai take na zaƙin baki, wato suka yi ta shiga suna narkewa cikinta kamar yadda katifa take narkewa cikin wuta. A cikin wayannan matasa akwai masu son sunna, sai ya kasance niyyar mai kyau ce amma kuma rafkana ta mamaye su, sai suka tasiranta da sururiya har ya kasance ba su da wata ragowar shakka akan cewa sururiya fa ita ce tafarkin sunna, kuma salafiyanci ne wanda sahabbai ma suka kasance a kanta da su da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Daga cikin ababen da suka ƙara ma abin ɓoyuwa da cakuɗuwa shine 'yan sururiya sai suka sanya ma kansu suna wai su salafawa ne, kuma suka bayyana hakan. Sai aka samu wasu irin ƙungiyoyi suna da'awar salafiyanci a fatar baki. Salafiya wacce aka ƙayyade ta da wata siffa ko wani wuri, kamar a ce wannan salafiya ce ta gari kaza ko ta makaranta kaza ko ta markaz kaza, wacce ta sha bamban da tafarkin malaman sunna. Bal wani lokacin ma ma'abota wa'annan da'awoyi suna bayyana cewa su ba sa tare da fahimtar dattawan malamai, su ne malaman kansu. Har wani ma yana iya buɗe baki ya ce idan ka kammala karatu ka dawo gida daga ƙasar Saudiya ka zo ƙauyensu ya koya maka yadda za ka yi da'awa a Najeriya. Saboda wai a wajensu malaman ba su yi boko ba ko ba su fahimci siyasar zamaninsu ba. Wayannan da'awoyi ne wayanda aka ƙayyade su da wasu kiraye-kiraye na ƙarya da ma'anoni na bogi, duk suna jinginuwa ga sunna wacce take tsaftatacciya, suna makansu shaidar zur wai su ma ma'abotanta ne, kamar yadda ake cewa wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqirru lahum bidhaka. Wato kuma kowannensu yana da'awar haɗewa da Laila, manufa yana da'awar cewa shi masoyin Laila ne, ita ma Laila na sansa. Wato ita kuma Laila ba ta tabbatar musu da hakan, wato ita ba ta yadda ma suna ta bane ko kuma su masoyanta ne.
sururiya tsakanin bid'a a addini da tawaye a siyasa. Da wannan ne muke kawo ƙarshen kashi na 3, mu haɗa a cikin kashi na 4 a cikin yardar Allah. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.